A cikin wani jeji da ke cike da namun dawa, gami da bishiyoyi masu sarƙaƙiya da ƙoramo iri-iri, akwai wani zomo wanda yake da tarin hikimomi da dabarbaru da kuma mugun wayo. Wannan zomo ya kasance duk hikimominsa da dabarunsa yana samu ne daga uwarsa, domin a cikin wannan jeji tare suke rayuwa da uwarsa. A koda yaushe tana koya masa hikimomi da dabarbaru iri-iri na yadda zai rayu a cikin wannan jeji ba tare da ya haɗu da cutarwan waɗannan namun dabbobi da suke ciki ba, ko kuma idan ya faɗa tarkonsu yadda zai yi ya kuɓuta. Wata rana wannan zomo ya fita kiwo tun da safe, ya yi nisan kiwo har ya ɓata hanyarsa ta komawa gida. Ya shiga ya fita domin ya gane hanyarsa, amma ya kasa. Ya rasa inda hanyarsa take. A ƙoƙarinsa na neman wannan hanya, ya faɗa hanyar da zakuna suke. Nan da nan ya gan shi a cikin wani sarƙaƙiya da ke kewaye da bishiyoyi. Kafin ya ankara sai hango zaki yana tahowa. Ya yi iya tunanin yadda zai iya kuɓuta daga cikin wannan jeji, ya rasa. Gashi kuwa wannan zaki yana tunkaro shi. Inda ya sa'a dai, zakin nan ƙarami ne ba babba ba ne. To amma duk da haka menene sa'arsa, tunda idan har ya zo zai iya kashe shi. Nan take ya fara tunanin yadda zai yi ya kuɓuta daga sharrin wannan zaki. Waiwaya yadda zai gefe sai ya hangi ƙasusuwan zaki. Wannan ƙasusuwa dai alama zaki ne ya mutu har ya bushe, ƙasusuwarsa suka saura a wurin. A take shi ko wannan zomo sai ya gaggawa je hau kan waɗannan ƙasusuwa, ya fara lashe su yana tanɗa baki, alamar da yana cin nama kuma yana jin daɗin namar. Sai da ya bari wannan zakin ya iso kusa da shi, sai ya nuna shi bai ma ga zakin ba. Sai ya fara magana yana cewa, kai, babu naman da ya kai naman zaki daɗi. Kullum ina cewa zan fito in kashe zaki in ce ana hana ni. To yau kan dai na samu na fito kuma na kashe zaki, ina cin nama ina morewa. Ni wannan naman ma ba shi da daɗi. Sabon zaki nake so in sake kashewa in ci naman shi. Ina son ma zakin da yake ƙoshashe, wannan a rame yake. Bari ma in bar wannan in tafi neman wani zakin wanda yake mai ƙiba sosai, yake da nama. Wannan namansa ba shi da daɗi. A lokacin zakin nan yana jin wannan magana yana ta mamaki. To ya aka yi zomo kuma har zai iya kashe zaki har ya cinye namansa, har ma zai ce zai je nemo wani. Nan fa wannan zakin hankalinsa ya tashi. Ai kuwa take sai ya juya da gudu domin ya tsiratar da rayuwarsa. Shi ko zomo da ya samu wannan nasara sai ya kwashe da dariya. Yana cewa ashe dai in babu ƙarfi akwai hankali. Wani lokaci ba ƙarfi ake buƙata ba domin a tsira ko a samu nasara. A'a, kawai dai hikima da ƙarfin ƙwaƙwalwa ake buƙata. Tunda na gane cewa bani da ƙarfi, to yanzu zan mai da hankali ne akan yin tunanina da hikimomi da dabarbaru wurin samun nasara a rayuwata. A lokacin da shi ko wannan zaki yake fantsama gudu baya ji baya gani, sai ya haɗu da dila. Dila ya tare shi ke ce masa, manyan dawa, lafiya, na ganka kana cikin wannan irin gudu na ceton rai. Ya ce wani abun mamaki na haɗu da shi. Yana cikin kiwo kenan na samu wani zomo a gabana. Zomon nan ba irin zomon da muka sani ba ne, domin shi a farautarsa zakuna yake kashewa yake cinye namansu. Wannan gudu da kaga ina yi, yana gudu ne domin in tsiratar da rayuwata. Ai kuwa nan take wannan dila ya kwashe da dariya har da faduwarsa. Zaki ran shi ya ɓace cewa kake wa dariya. Ya ce manyan dawa kai haƙuri, ai dariya ce dole ce, babu yadda na iya sai na yi ta. Ta yaya sarki da ke dawa kaman ka zai yi wannan gudun saboda zomo? Kuma idan ka yi amfani da tunani da hankali, ta yaya za a yi a ce zomo zai iya kashe zaki? Na abu ai ya sa dole na in yi dariya. To bari in gaya ma gaskiya, wannan yaudarar ka kawai yake yi. Inda za ka iya za mu koma, zan tabbatar maka da abin da nake faɗa ma. Gaskiya ya kamata mu koma domin ka hukunta shi, ko in ce ka kashe shi. Domin bai kamata a ce zomo ya saka a cikin wannan yanayin ba. Ai kuwa take shi ma zaki hankalinsa sai ya dawo jikin shi, ya fahimci fa abin da zomo yake faɗa gaskiya ne. Ai kuwa take zaki ya dawo cikin hayyacinsa, ya fahimci cewa abin da fadila yake faɗa gaskiya ne. Wancan zomon kawai ya yi haka ne don ya yaudare shi. Ya ce mu je. Ai kuwa yau zai gane kuran shi. Suka ebi hanya da gudu, zaki da wannan dila, domin su je su hukunta zomo na abin da ya yi wa manyan dawa. Suna cikin wannan gudu ne, zomo kuwa ya ankara cewa wannan zakin fa ya dawo zuwa gare shi. Abun mamaki ma a wannan lokaci ba shi kaɗai ya zo ba, ya zo ne tare da dila. Zomo yake cewa tab, lalle fa ashe ban tsira ba. Amma hanyar da na bi na tsira a farko, dole ita zan bi yanzu ma. Ina buƙatar ƙarin ƙarfin ƙwaƙwalwa da tunani da hikima yadda zan yi in tsira. Domin ɗazu shi kaɗai ne, yanzu kuma ya zo tare da dila, dole tunaninsa zai ƙaru. Ya yi numfashi, ya yi ajiyar zuciya. Zomo ya kalli dila yake ce masa, ni za ka munafurta? Haka muka yi da kai? Na kama ka zan kashe ka in cinye ka. Ka dinga min magiya kana roƙona in yafe maka. Akan cewa idan na barka da ranka
ka yi alkawari za ka kawo min zaki in kashe shi in ci naman shi, sai da na ce maka kar ka kawo min ƙaramin zaki. Ka yi alkawari za ka yi yadda za ka yi idan ka kawo min zaki wanda yake da ƙoshi da nama sosai kuma wanda yake ƙato, shi ne za ka kawo min wannan ɗan ƙanƙanin zakin? To na fasa, tabbas sai na kashe ka. Zaki ya fara zara ido yana cewa, dama munafurta ta za ka yi, ka kawo ni ne don a kashe ni? Wato za ka kawo ni ne a kashe ni don kai ka rayu ko? To baka isa ba. Nan da nan zaki ya juya ya mangare shi, ya take shi ya kashe shi, shi ko ya shiga dawa da gudu, a tunaninsa ya guje wa tarkon zomo. Wannan shine ƙarshen labarin da muka kawo muku a wannan karo.